To su zabarmawa dai mutane ne wanda an san su asali su daga can asali daula ta Songhai, wato wanda an ka same ta cikin gurin karni na 14 har zuwa karni na 16. To wannan wanda sun an ka san su cikin kasan Mali, to wannan daula bayan ta fashe sai mutane da sun ka suka shiga kasan Niger, inda Niger take a yau. To an samu kabilu da dama daban. To amma shi Muhammad ɗan Isa Babatu ba zabarme ne asalinsa, kuma daga wani gari ne wanda ake ce ma Indonga a cikin ƙasar Nijar, tan nan aka haife shi. To ya yi hijira ne ya zo ƙasar Ghana, arewacin Ghana, tare da rundunansa, dama mayaƙi ne, yana da mutanensa da kominsa, a cikin shekara ta 1860. To a nan ne ya sadu da wasu ƙabilu kamar na Gurunsawa da Walawa. Akwai wasu kwamiliko wanda aka ce masite. To su wayannan ne tare da shi suka samu karfi sosai a wannan karkarar, har ya kafa daularsa a Yandi. To nan inda ya kafa daularsa a Yandi nan tare da mutanensa sun kusa wurin shekaru 30, wato cikin shekara 1890 lokacin turawa sun ka shiga wannan karkarar, turawa na Jamus da na Faransa da na Ingila a lokaci daya. To sai ya fuskanci turawan Ingila a nan kasar Ghana, inda an ka'i masa kenan aka rusa daularsa ta shekara 1890, inda daula ta Babatu ta kare kenan. A tukaman shehu, kowane kabila akwai abin da yake kawo su wata ƙasa su zo su tare ko su zauna. A tukaman su zabarmawa, kamar menene za a ce ya shigo da su ƙasar Ghana? Wato ciniki da yarwar da ake yi, wato ciniki ne na abin da ake zuwa na cinikin bayi da dabbobi da kuma fatake masu zuwa suna gangarowa nan cikin wurin neman kaman zinariya da sauran da abubuwa wadda ya zamanto masu amfani a wannan karkaran. Amma su dai cinikin bayi ne ya kawo su a wannan lokacin sosai, kuma wannan cinikin bayi a wancan lokacin nan yana fice kwarai da gaske. Duk mutane da ke zuwa dinnan karfin to suke nunawa, ana kama mutane ana zuwa ana sadda su. To kuma lokacin da ya zo nan kamar su Samori ne, haka kuma shi ma Babatu din da ya zo irin wannan zaman shigan ne ya yi. To amma shiga ne ya zama to sai haɗa kai da kabilu wanda ke wurin, kamar Gurunsawa da kuma wato Sisalawa da Manfursi da Walawa duk gaba ɗaya. Kuma ya samu mutane akwai lokacin an ce da Hausawa ma waɗannan karkarun da kuma Fulani duk suna wannan karkar. To wannan lokacin ne ya haɗa kai da su har ya samu ƙarfi ya kafa daularsa wadda zamanto cibiyar wannan daula a ƙasar Yandi ne, wanda suke da a yau yadda muke zancen nan ɗin, wato suke da sarautar Dagambawa, kuma inda cibiyar sarautar Dagambawa ke kenan a cikin arewacin Ghana. Kamar a wace ƙasa da wace ƙasa ake samun su wa'annan yare na zabarmawa? Asali su zabarmawa dai inda aka fi samun sosai su ne ƙasar Niger, amma akwai kuma kaɗan a cikin ƙasar Najeriya. Inda da an ka fi samun sosai su ne waɗannan ƙasashe guda biyu. A Mali inda asalin ya soma kenan shine na daula ta Songhai. To amma daga baya ne, daga cikinsu ne zabarmawan suka fito. A to shehu, kaman ya yawan su zabarmawa yake a wannan nahiya ta Afirka, musamman ma a Niger da Ghana, kuma wani yare ne suke amfani da shi? To da farko dai suna da yawa kwarai da gaske, amma kasar Niger ina gani ai watakila za su yi kashi 1 cikin 3 na kabilun kasar ke da zabarmawa ne suka fi yawa. Sannan kuma yare da suka amfani da shi wannan yare ne wanda na ce baka da na asali na Songhai. To shi ne ya zamanto kamar yare na Gawo da kuma yare da wanda kuma kaɗan da na Dandawa, sai kuma zabarmawa. Saboda haka waɗannan yarurruka guda 3 ɗin nan na Gawo da Dandanci sai kuma wato zabarmanci, waɗannan yaren na guda 3 ɗin nan dukkan su asalin su ɗaya. Sannan kuma wato duk kowanne ɗayan su yana magana, ɗayan kuma wanda ke cikin wancan kabilan kuma yakan iya fahimtar abin da yake faɗa. Masu saurare, barkanmu da sake saduwa a filin amsoshin takardunku na wannan makon.